أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. bayan haka ɗan uwa ina mana gaisuwa ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullah. ina farin cikin haɗuwar mu a yau wannan yammaci da juma'a wanda ya dace da 21 ga watan 5 a wannan shekara ta 1422 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 10 ga watan 8 shekara ta 2001 miladiya. abin da ya sa ne haɗuwar mu yau don saboda in yi mana bankwana, ba wai bankwana na cewa na rabu da ku ba, a bankwana na wasu tafiya da ta kama ni wanda za ta ɗauki ko kwanaki ko kuma waɗansu watanni. har kafin in kai ga waccan kalma ta bankwana din, na ga ya dace a yanayi irin wannan in yi amfani da wannan dama dai in tunatar da kaina da kuma yan uwana masu saurare na nan cikin garin Bauchi, maza da mata da ma waɗanda suke wajen Bauchi, waɗanda suke saurare ta hanyar kaset, in tunatar da mu gaba ɗaya kalmomin da ke tafi. kashi na farko wani sashi na waɗansu al'amura da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya haramta a kanmu a matsayinmu na musulmi, wanda kuma akan samu wani lokaci in ma saboda rinjayar shaitan ko kuma rinjayar zuciya al'ammara su bisu ko abokanai waɗanda ba na gari ba su sa mu samu kanmu a ɗaya daga cikin waɗannan al'amura. kaɗan daga cikin waɗannan al'amura, abu na farko wanda ya zama wajibi ga mummuni, mace ko namiji ya nisance shi tilas a matsayinsa na musulmi, akwai hasada. lafazin alhasadu fassara da duk ake masa shine tamanni zawali ni'matul ghairi. kaga wani dan uwanka musulmi ko kiga wata ƴar uwarki musulma, ubangiji ta'ala yayi masa ko yayi mata wata ni'ima, ka rinka burin ina ma mutum ya rasa wannan ni'ima din. wannan tana faruwa a tsakanin mu da juna a matsayin mu na ƴan kasuwa ko matsayin mu na ƴan siyasa ko matsayin mu na ma'aikata ko matsayin mata a tsakanin kishiya da kishiya ko kawa da kawa ko makwabciya da makwabciya. yaso da dama akan ga wani na burin ina ma ni'imar da Allah ya wa dan uwansa a cikin babu ita. shi kuma ganin damar Allah subhanahu wa ta'ala ne ya fifita mutane sashi akan sashi. nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajat liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya wa rahmatu rabbika khayrun mimma yajma'un. Allah ce mu ne muka karkata rayuwar mutane a nan gidan duniya, muka yi wani a matsayin ɗan siyasa, wani ɗan kasuwa, wani malamin makaranta, wani mai sana'a, wani ya fi wani, shi kuma wannan ne ya fi shi, wannan ya tsara wani, shi kuma wannan ne ya tsara shi, wancan ta tsara wanci, wancan kuma ta tsara wanci. wannan fi rabo ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. dan haka lokacin da nake burin Allah yawa wani bawa cikin bayinsa, ba ta mulki ce ko ta matsayi ne ko ta karbuwa ce a wurin jama'a ko dukkan wani abu da nake ganin dan uwana da shi nake kiyashinsa a cikin zuciya, kamar ina mayar da martani ne ga Ubangiji cewa Allah dan me yasa kai wannan raban, ni ban yadda ba, na hau kujeran naki, dan me za ka daga wani a kaina, ka fifita wani a kaina, ka baiwa wani abin da ni baka bani ba. da haka ga wannan abu ne mai matukar muni a cikin addinin musulunci. da haka ne ma hasada tana ɗaya daga cikin al'amuran da qul a'udhu bi rabbil falaq ta zana a matsayin abin da ya kamata mutum ya nemi tsari daga gare shi, wa min sharri hasidin idza hasad.
mutum ya rinka neman tsari daga sharrin mai hasada lokacin da zai hasada. Kuma hasada ɗabi'a ce ta Yahudawa, am yahsuduna an-nasa ala ma atahum Allahu min fadli faqad atayna ala ibrahima al-kitaba wal hikma wa atainahum mulkan azima. Kuma sune waɗanda Allah yake cewa wadda kathirun min ahli al-kitab law yardunakum min ba'di imanikum kuffara hasadan min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahum al-haqq fa'fu wasfahu hatta ya'ti Allahu bi amrihi inna Allah ala kulli shay'in qadir. Ya tabbata cikin hadisi daga Bamra ibn Sa'laba Allah shi kare ta a gare shi yace manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yace la yazalu an-nasu bi khairin ma lam yatahasabu. Mutane ba za su gushe ba cikin alkhairi matukar ba su yi wa junan su hasada ba. Mutane ba za su gushe ba suna cikin alkhairi a duniyarsu, a rayuwarsu, a nomansu, a sana'o'insu da ayyukansu matukar ba su yi wa juna hasada ba. Ma'ana da zaran sun yi wa juna hasada, alkhairin da suke ciki sai a neme ta a rasa gaba daya ko kuma ya rabu. Hasada na ɗaya daga cikin abin da ke haifar wa mutane talauci da masibu da wahalhalu na rayuwa. Wannan hadisi Imam Tabarani ya rawaito shi, hadisi ne hasan. A wani hadisin daban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa dabba ilaykum da'ul umami qablakum, dabba ilaykum da'ul umami qablakum, yace ya sadado ya shigo cikin ku cutar irin waɗanda suke kafin ku. Akwai wata cuta ta waɗansu al'umma kafin mu ta sadado ta labako ta shigo cikin mu ta yi kare kare. Kamar mai tambaya ya ce wace irin cuta ce, sai manzo Allah ya ce al-hasadu wal baghdha, wato hasada da kuma kiyayya ko gaba. Sai ce wal baghdha hiya al-halifa, ita kiyayya ko gaba ita ce al-halifa mai aski. Sai ce amma inni la aqulu tahliku ash-sha'ra walakin tahliku ad-din. Ita gaba ko kiyayya da nace mata mai aski ba ina nufin tana aske gashi akan mutum bane, a'a tana aske addinin mutum da sassabe shi da tsige shi da cire shi da shi. Wannan hadisi Imam al-Bazzar da ruwaito hadisi ne haka, an rubuta daga Abdullah ibn Zubayr Allah ya kare da gare shi. Hadisi ya uku daga Abu Hurairah Allah ya kare da gare shi. Yake manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce la yastami'u fi jawfi 'abdin al-iman wal hasad. Yace abu guda biyu babu yadda za a yi su tattaru a cikin zuciyar dan adam mummuni. In dai dan adam mummuni ne, abu guda biyu da za su tattaru cikin zuciyarsa: al-iman wal hasad. Ga imani ga hasada cikin zuciya ɗaya ba zai yi ba. Da zaran hasada ta zo sai a nemi imani a rasa, ko yin ko gaba ɗaya ko kuma ta san sai rabu. Haka kuma yace la yajtami'u fi jawfi 'abdin ghubarun fi sabilillah wa fayhu jahannam. Ba yadda za a yi su haɗu ga mutum lokaci guda, ƙura wanda ya same ta sakamakon gumurzu da gwagwarmaya wajen yada kamar Allah da bidani da kuma hutun jahannama ba sa ruwa. Dukkan wanda ya yi gwagwarmaya ya kai farmaki aka kai masa, wannan ta sa ya gamu da kura a filin yaƙi ta taunike ta lullube shi, to wannan ita ce take korewa mutum za su mutu jahannama ba na baki ba ta jahannama. Wannan hadisi ne hasan ibn Majah bai rawaito shi. Hadisi da ƙarfi a wannan wuri ina da cikin hadisin da na rawaito daga Abdullahi bin Amr bin al-As Allah ya kare da abu ne. Yace an ce ya Rasulullah ayyun nasi afdal. Aka bai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam cewa duk cikin mutane wane ne mafifici? Wane ne mafifici? Sai manzon Allah ya ce kullu mahmumil qalbi saduqul lisan. In kuna son ku san mai fifiko cikin mutane, cikin maza ne ko mata,
a kowane zamani, a kowane gari, a kowane lokaci, kullu mahmumil qalbi, dukkan wani wanda yake mai warakakkiyar zuciya, saduqil lisani, wanda yake da gaskiyar harshe, in zai yi magana baya faɗin ƙarya sai gaskiya. Kalu sai sahabbai suka ce saduqul lisani na arifu, in an ce mai gaskiyar harshe mun sani, amma menene ma'anar mahmumul qalbi? Haka manzon Allah ya faɗi kalmar, da su larabawa ne amma manzon Allah ya yi larabcin da ba su fahimta ba. Kala sai manzon Allah ce kuna so ku san mahmumul qalb? Sai ce huwa taqiyyu an-naqiyyu la isma fihi wala baghya wala ghilla wala hasad. Wannan shine mahmumul qalb bil kha, wato at-taqiyyu, bawa mai tsara dokar Allah, taqi mai jin tsoron Allah ke, an-naqiyyu tatacce ta fuskar dabi'u da halaye, bai da munanan halaye sai kyawawa, la isma fihi, babu zunubi tattare da shi, wala baghiya, babu zalunci, baya zaluntar mutane ko a dukiyarsu ko a jikinsu ko a mutuncinsu, wala ghilla, babu kullun zuci da yake wa wani musulmi dan uwansa, wala hasada, sannan ba da hasada. Waɗannan hadisai, gurgudan hasken waɗannan hadisai da muka karanta da kuma waɗansu ayoyi da muka faɗa suna nuna mana cewa a ce wajibi ne a gare mu, mazanmu da matanmu, a kowane ɓangare muke na rayuwa, mu kori hasada a tsakaninmu da juna, domin hasada ba ta haɗuwa da alkhairi a cikin al'umma. In alkhairi ya zo ya samu hasada a wurin, to shi zai tsaya sai in ta tafi sannan ya zo. Allah ya tsare. Hasada ke sa mutum ya cancanta ka nemi taimakonsa da agajinsa, amma tunda kana masa hasada ba ka itirafin abin da yake da shi. Sannan abu na biyu cikin ababen da nake so an faɗakar da mu, mai iyakacin kokarinmu kar mu zama masu fuska biyu ko harshe biyu. In ba dan akwai hadisi da ya inganta daga baki za ku ji shi yanzu daga bakina, da zai zama abin mamaki a ce mutum yana da harshe biyu ko yana da fuska biyu, ko a Hausa aka ce mai fuska biyu, ta ma'ana ba a nufin wai ga fuska a gaba da baya,